jama'a masu son kallon fina-finan mu. A danna mana subscribe da zarar ka kalli bidiyo da ke cikin channel din nan. Kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ya kai? Zama wallahi. Ya garin? Lafiya kalau wallahi. Kana lahiya? Lafiya kalau. To ya rere. Ina zo haka? Shin kai ba ka da labarin nan dangane za a yi yau? Ba za a nada. Mikiya za a naɗa sarkin malamai. Wane mikiya? Mikiya namu. Mikiya dai. Mikiya namu. Ko ba ka labari? Ba mu da labari wallahi, amma gaskiya mikiya kana da sarkin malamai magana ta gaskiya. Ba gonga. Dai wallahi mugun dan hasara. Ita magana ta gaskiya ita da gaskiya. Azalimi mutum ne. Ba na sarkin malamai wallahi. Wanga dan hasara. Za na tashi wallahi. Wanga wallahi na cikin To mu za muna a nada shi. Dan ni ka gane ni nan. Son ma nake an ka nada haya bani limancin wani masallaci. Kuti baro ba. Kai yana cikin su. Kai Wallahi mun san zamu. Wallahi mun san zamu. Wallahi mun san ciki. Wallahi. Na Malam Murtala. Ranka ya daɗe malam. Wato ranar Juma'a in Allah ya kai mu zan je Kano. Akwai maulidin da aka gayyace ni. Babban maulidi ne. A Kano? Idan haka ku shirya sabbin littattafan nan a rube su da kyau da kyau. To ya yi malam. Tafiyan nan da za mu yi da ku za a yanta. Insha Allah malam. A dube su. To ya yi. He shot you. Assalamu alaikum. Malam Taminu. Assalamu alaikum. Malam Dukko. An ƙara so. Ranka shi daɗi. Mai murna barka. Alhamdulillah ai nadi an nada. Ai na ba matsala. An nada. Ya zan sarkin malamai. Allah ya tayar ku. To amma amin. Ubangiji Allah ya tayar ku. Amma amin. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kula da bi da bayya. Amma amin. Gaskiya mun ji daɗin wannan wanga abu da an kai wanga kauye. Wallahi mun ji daɗi. Mun ji daɗi. Wallahi. To masha Allahu mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana a ƙauyen gana mu. Gaskiya ne. Yau ka zama muna sarkin malamai. Gaskiya. Don haka a yi muna salati 10. Salati biyu, salati uku, salati salati 6, salati 7, salati 8, salati 9, salati 10.